Yayin da cutar COVID-19 ta game duniya, tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu shine, shin me ake nufi da cutar COVID-19? COVID-19 cuta ce mai sarƙaƙe numfashi, kuma ƙwayoyin halittar virus ke yaɗa ta, kuma tana da saurin yaɗuwa a bainar al'umma. Cutar tana haddasa rashin lafiya mai tsanani, ta mamaye huhu ta hana numfashi. Ko kun san hanyoyin da cutar take yaduwa? Cutar tana yaduwa ne ta hanyoyi kamar haka. Da iskar da ake shaka idan mai ɗauke da ita yayi tari ko atishawa ko yawunsa ya zuba. Da kuma hulɗa mai zurfi kamar gaisawa da hannaye ko taɓa abubuwan da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar, misali kamar buɗe ƙofa da hannu da sauransu. Waɗanda za su iya kamuwa da wannan cutar sun haɗa da mutanen da suke tafiya zuwa ƙasashen waje, da garuruwa ko gurare wanda suke ɗauke da masu wannan cuta ta COVID-19, da kuma masu cuɗanya da mutanen da suke ɗauke da cutar ba tare da sun ɗauki matakan kare kai ba. Alamomin cutar COVID-19 sun haɗa da zazzaɓi mai zafi, yawan tari ko atishawa, da kuma sarkewar numfashi. Akan iya ƙauracewa cutar COVID-19 ta wannan hanyoyin: gujewa shiga cunkoso ko taro, a zauna a gida babu fita sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili, a guji cuɗanya da wanda yake ɗauke da cutar COVID-19 idan dai har ba a ɗauki matakin kare kai ba, a rufe baki da gwiwar hannu yayin atishawa ko kuma tari, ko kuma ya amfani da toilet paper idan kuma an gama a jefa shi a cikin abin zuba shara mai murfi. Mu dinga wanke hannunmu da ruwa mai gudana ko sabulun ruwa ko na gari ko gudan sabulu. Mu guji taɓa fuskarmu ko hancinmu ko bakinmu da hannunmu. A ba da tazara aƙalla mita 2 ko kuma taku 6 a tsakani idan kasancewa tare ya zama dole. Da zarar an ji alamomin COVID-19, a yi sauri a killace kai a ɗaki, sannan a kira wannan lambar wayar. 0800 97